Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu dai a haka zamu zauna? Daga inna lillahi wa inna ilahi raji'un sai Allah ya ji kan rai. A haka zamu zauna? Ai ta kakkashe mu, ai ta kakkashe mutane, ai ta kisan kai. Ana mutanen yankan rago a haka zamu zauna? A hakan zamu yi shiru? A hakan zamu zauna idan muka gobe tashin kiyama me zamu cewa Allah? Wai mun zauna a yau wai daga addu'a daga tashin dare sai alqunut sai tahajjud haka ubangiji Allah ya ce mu ana kakkashe mutane ina sojojin mu suke ina kasar Najeriya take ina shi shugaban kasa Muhammadu Buhari yake wai a ce an yi wa mutane kisan rago mutum ɗaiɗai 78 manoma ba su ci ba ba su sha ba ba su san hawa ba ba su san sauka ba wai a hakan wai ɗan Boko Haram sun zo sun yi musu yankan rago a ce yau ana da shugaban ƙasa wai kuna ji da shi wai shugaban ƙasa haka musulunci ya ce haka shugabanci yake a musulunci wai idan aka yi magana wai a ce wai ba a yi isa a yi magana ba da shi musulmi ne haka musulunci yake ina malaman da suka ci a kashe Aisha Yusufu ina malaman da suka yi ta wa'azi suna ta wa zage-zage da sauransu ina suke yau su gaya wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa ana kashe mutanen duniyar nan ana kashe 'yan Najeriya wai manoma a fito kuma wai dan abun bakin ciki wai a ce wai ai ba a bashi izinin ya fito ba me yasa ma ya fito ya je noman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un munafincin haka ta kai mu dama an ce munafincin dodo ta kanci me shi munafincin dodo ta kanci me shi ana nan ana shiru wai ai wai musulmi to ba haka musulunci yace ba mun ga shugabanci irin na Sayyidina Umar mun ga shi yana fita yana duba jama'a yana tambaya me ke faruwa ke da matsala da daddare zai tashi yana yawo yana duba akwai me matsala mun ga inda ya haɗu da mata mata ba zama sun shiba tana cin haushi ba ta samu abinci da ta ba 'ya'yanta ba har ya fita ya je a guje ɗauko mata abinci wani ya ce zai tashi ɗaukan abin kayan ya ce a ranar tashin kiyama za ka taya ni ɗaukan nauyin shugabanci abin duniya ya rufe mana ido san duniya ya rufe mana ido mun manta za mu akwai kwanan kabari mun manta za mu tashi gobe ranar kiyama za a tambaye mu me muka yi za ki ce ba ruwanki za ka ce ba ruwanka amma akwai ruwanmu bakin nan me muka yi da shi ilimin da Allah ya bamu ikon muka samu me muka yi da shi akwai mutane dubbani miliyoyi da ba su da ilimin boko da na addini ba su san ma abin da ke faruwa ba ba su da bakin da za su yi magana ba su isa su faɗa a ce ba ba su ma san me za su ci ba ba su ma san ma me gwamnati a rayuwarsu ba mu da muka yi da ilimin nan to ya zama wajibi a kanmu mu buɗe baki mai magana ba wai don kanmu mu kaɗai ba saboda su yanzu ko an ce akwai yunwa za mu iya ce da abinci za mu iya ba lallai sai mun je gona ba mu yi aiki mu samu abinci muna cikin gari ko do garin ba tun da ina faɗi ba an gama da yan su can yan ƙauyuka da sauransu ba an fara shi ba ana ɗauke mutane a cikin gari da muke faɗi nan da shekara 5-6 nake magana nan zagi na aka aika rike yi za mu iya ba mu je gona ba amma akwai wanda yake sai ya je gonan nan zai ne sai ya je gonan wai yau a ce ma ka gama ka girba kayan da ka noma nome ba za a bar ka kai ba ana nan shugaban kasa yana nan ba abin da ya shafe shi yana nan yana me zan ce ni na ma rasa abin da zan ce ma kwanakin ba me ya faru an yi harbi a Vila sojan da ke tare da matar shi menene ya harbi shugaban kasa bai abin da ya kamata ba ba sai da aka canza mutane wajen nawa ba harbi ɗaya ba a kashe kowa ba ba a jiwa kowa ciwo ba kawai an jefa an yi harbin nan sai da ya fito ya magana amma yau gashi an waye gari mutum ɗaya biyu uku hudu biyar shida bakwai takwas tara goma 78 har wai abin bakin ciki wai shi shekau shi zai fito har yana wani daga dara yana ga mana cewa ai dalilin da yasa aka kashe suka yi wa mutum 78 kisan rago sabida an sun kama wani daga cikinsu sun ba 'yan sanda ina 'yan sandan Najeriya ina burata yake ina Buhari yake yana nan musulmi ne ko ba za a yi magana ba to ranar tashin kiyama gaba din aka fara tambayar mu sai mun za mu faɗa yadda muka yi because yadda shi yake shugaba mu ma a inda muke haka muke shugabannin a inda muke kuma wanda yake da bakin magana da bai magana ba to da hannun shi a cikin wannan abu
kashe kashe ana taya kasar nan an yi shiru wai ba za a yi magana ba wai ka a fito wai protest haramin ne wai a fito a yi magana a haramin ne bai kamata a wa shugaban kasa haka ba ana mishi rashin an zabe shi dan ya zama uban wani ne ko an zabe shi dan ya zama kakan wani ne an zabe shi dan ya zama shugaban kasa amma yau gashi an wayi gari shugabanci ba a yayi ba a ga komai ba ba abin da ake gani daga shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo na kaman an shuka dusa a bila ya zo na daga shi kawai sai ƴaƴan shi suna suna nan suna jin daɗi suna nan suna bushasha suna nan arziki ya ci uban na da arzikin da ba a taba samu ba yanzu ana tafa caka da shi sauran mutane yunwa abinci wannan a hana mutane covid 19 wannan an yi an kawo kuɗi mutane sun kawo kuɗi an gwamnati gaba ɗaya duk sun sassaye abinci sun boye sun nufe wannan indomie wannan a hana ku abin bazza shinkafa wannan an hana ku gari an hana ku mai an hana ku magi an hana ku duk an zuba su a nan an yi magana wai a'a ai protest haramin ne a'a ka ku yi protest in ji wa ɗaya ko kashe kashen shi ne ba haramun ba ne ko yankan kai shi ne ba haramun ba ne ko a mutane kisan rago wai a zauna wai yau shi aka taɓa za a ina aka ce mu da aka ce ana yaƙan ka ba ka juya baya wai a yau gwamnati za ta zauna wai boko haram ne za su ka zuwa suna kashe mutane da ransu suke so suna kashe mutane da suke so su gama kashe wasu a bidiyo har yanzu muna nan shi shugaban kasa Muhammadu Buhari bai tashi tsaye ya je Maiduguri ba bai tashi tsaye ya je Zabarmari ba ya je asibiti su ya musu jaje ya musu ta'aziya bai tashi ya je ba yana nan zaune inda wani yawon banza ne tuni zai ɗabi kafafarsa kaman wanda aka yi wa ƙuriciya ya fita shi ya tafi yawo ya tafi gantalin da fa abin da ake samu daga wajen nan banda ya je ya zazzage mu a can ya wasu magana ba abin da yake yi idan aka yi magana a ce wai a'a ai ke tsararriya ce kake magana ai ya isa da isa da haife ni ai uban na ba zai tsaya ya gani ana kashe ni ba ya shiru ban ga kakan kakan da zai tsaya wanda sai zama kakanka da zai tsaya har a kashe kai ya fito ya ƙi magana to wannan asararren kaka ne wannan asarar shekaru ne ba shekaru bane ba mu ma mun haifa idan zamu tsaya ana kashe ƴaƴanmu mu ba mu yi magana ba mu yi shiru mu kyale su to mun zama iyayen banza kenan iyayen gobe ba amfanin mu a duniyar nan ina amfanin mu a kashe mana ƴaƴa ba za mu yi magana ba a kashe mazajen mu ba za mu magana ba a kashe matan mu ba wai a yau a waye gari a katsina a katsina a katsina wai a ebo mata da mata da ƴaƴan su a yi musu fyaɗe gaban mazajen su da kuma ubannin su to ina amfanin mazajen ai asara kenan a yi musu fyaɗe a gaban su a kyale su nan wai Buhari na shugaba ina amfanin shugabancin Buhari ina amfanin shi ina so a ga min yau ina amfanin shi masu ci za su kashe ni please free duniya nan dam ko duniya ta dama ko abun duniya ta dama ko zama duniya ta me in babban da bakin ciki me kun nika tashi wai ai wai mutane wai kaman kai wai a yanke su ai musu kisan rago duniya kenan ina amfanin duniya zaka fita gida kana tsoro wani zai zo ya dauke ka zaka yi tafiya har na Kaduna Abuja yau mutane ba sa iya tafiyan shi wai a zauna wai mutane sun zauna wai a'a ai ba za a yi kaza ba ai menene ina wane kuke magana to bari in ga muku ku je ku ta yaba mishi dama na faɗa ne ce ku ta mishi kuna kamar wasu ƴaƴan barori ko kamar wasu bayi ku ci gaba da yin kuka gara ku kuma zagi na ni zagin wallahi ni na dinan taso akwai na hudu na daga akwai na hudu na taso cikin talauci na taso ba abinci mun ci zage zage ba abinci zagi muke ci a abin da so duk zagin da zaka mu wani ashar ne ba tin yau nake na dai ina ci kwana dan wanda kana kana dan Kano baka san kwana hudu baka je ka tambaya bi an da ba ne da duk annan muka taso ka je ka tambaya so wani zagi ba abin da zai yi mun ku yi ta yi ku gama zage-zage ku idan kuka gama zage-zagen ku za ku dawo ne Biden Allah kaɗai ne sai irin ɓatanci da shi Buhari zai yi wa ƙasa kuma arewa most importantly matasa gashi nan da aka yi endsars protest matasa sun fito suna ta abin su gwamnati ta turo musu masu yan banga da sauransu suka kashe su kowa ya shirin suka shiru gashi nan suna nan ba a yi komai ba mun dan aka yi magana a ce yara ba su da kunya na ɗaya na son ga iyaye kafin a tambaye yaro ko ya wa iyayensa tarbiyya sai an tambaye iyayen wani irin tarbiyyar suka ba ƴaƴansu ya suka kula da ƴaƴansu kowane yaro sai an mana hukunci akai sai an mana tambaya akai saboda haka mu muka sanya komai daidai kanmu daidai duk muna kanmu wannan shugaban ƙasa idan ba mu yi hankali sai ya kai mu ya baro mu gashi na dama yanzu mutane suna da na sani dama an ce wanda bai ji baro ba zai ji ruhu Allah ya ji kan wanda suka mutu kuma Allah ya kyautata kana mu karshen Allah ya sa mu cika da imani
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.